Da gudu kowa ya taso, tafiya mata sun juyo, a hakan har an kakkamo an dawo tafiyar betara. Shago dan Aliyu limamin tafi mai suna bodi, a rufe wanka yadi, a riga gam a riga gamji betara. Mu tare Aliyu betara kai da gudu kowa ya taso, tafiya mata sun juyo, a hakan har an kakkamo an dawo tafiyar betara. Kai betara. Shago dan Aliyu limamin tafi mai suna bodi, a rufe wanka yadi, a riga gam a riga gamji betara. Tafiya daidai inji, kai ne sarkin aiki na gari mamun kirki, jigo makon alkhairi kafi yawan kirki. Betara kaiwa wasu sun ka butulce ma, kai tafi jale su gamji suna saran ka kana toko, ka tuna kai ikon Allah ne fitilar kirki. Betara garawar wakar betara garawar gobi betara adaba bai tara sarki mai sa zaman jirgi saniya tara, bauna mai bin ka ba shi san warge gamci dan barai kun san mun tare bai tara turmi na musha daka, ko an duka ana dara an dau ganga ana kida, mata kun yi anniya bari gari idan bari ka take masu hassada sun bi. Da na tashi na tsaya sai na ga muku tare bai tara ya zo. Tare bai tara sarki mai sa zaban jirgi saniya tara, bauna mai bin ka ba shi san warge gamci dan barai kun san mun tare bai tara turmi na musha daka, ko an duka ana dara an dau ganga ana kida, mata kun yi anniya bari gari idan bari ka take masu hassada sun bi. Bismillah rabbana ya Allah mai sabab bakwai sarki, Allahu rabbana kai din ne mai kasan bakwai sarki, ka nufe mu ko ina in mun kai ayyukan mu su yi sarki. Na yi addu'a salati karawa mai maka manzan duniya duka, ahalihi har sahabihi mun bi. Kan isar su to Allah kama wa bai tara, amin. Tare bai tara sarki mai sa zaman jirgi saniya tara, bauna mai bin ka ba shi san warge gamci dan barai kun san mun tare bai tara turmi na musha daka, ko an duka ana dara an dau ganga ana kida, mata kun yi anniya bari gari idan bari ka take masu hassada sun bi. Mu tare bai tara gona mai ba kasa zuma daɗi, mu tare bai tara wali ya kai ka kuke waya faɗi, mu tare bai tara ka zama mai kawo da masu yin kauɗe, mu tare bai tara mun dau da zantukan ka. Mu tare bai tara Allah ke ma da kan shi. Mu tare bako yana da sako sai ya zube ka shigun ka. Mu tare kafa hankali jirgin nan mai kafar gama ya kware gamci dan kwarai kai ka rike masu san ka. Mu tare na faɗa sarai ba za a rike betaran mu bai taure, namu ya fito ba fitina gashi bai yawan saure, shi ka lallami ba rigima gashi mai yawan shirki. Mun faɗa sarai mu fa matasa muna gabu tare, kai da honorable bai tara Allahu ya riga kaji. Mu tare bai tara sarki mai sa zaman jirgi saniya tara, bauna mai bin ka ba shi san warge gamci dan barai kun
san mun tare bai tara turmi na mu sha daka ko an duka ana dara an dau ganga ana kida mata kun yi anniya bari gari idan bari ka take masu hassada sun bi zamanin ka ne bobi sanni sai ka kai da kanka ne bobi mai tare ka sanye ta kai zancen a basu bai tarawa za shi kai ka sako gobe zancen na baya zance ne ba mu kara aike gobe sakon na baya tako bai tara mai yar gajere miko ji dodin ruwan zuma ne sai mu nemi koko mun bi bai tara masu aiko gaske a baka je ka dauko kai dai dodin wajen karo ne wannan a nemi rago gaske kiwa wajen kiba ne karfi kwaza kuna ne lallai dodin wajen ciro ne wannan a nemi lauje mun ji bai tara ne ruwa na maliyan ne karfi abun bugu ne ka tara duniya ne fatan mu lahiran ma bai tara Allah ya sa hakan ne zama da masu akwai dadi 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 sanin irin ka kullum jadi ne in ji duniya yara gobi bai tara yara gobi bai tara yara gobi bai tara jirgi tarago har tara yara gobi bai tara sarkin dukan makara yara gobi bai tara karfi na maza ce tara yara gobi bai tara giwar karfe 19 yara gobi bai tara ina dau tafiyar da bai tara yara gobi bai tara na kai can kansu ankara yara gobi bai tara kai ne jigo bai tara yara gobi bai tara dan majalisa bai tara yara gobi bai tara bawan Allah bai tara yara gobi bai tara Allah ya tara yara gobi bai tara kai ne turmin nan da isha daka yara gobi bai tara na ji fa mata na kuda duka yara gobi bai tara mai kyauta da halin dauka duka yara gobi bai tara matan suka zama su fika bai tara yara gobi bai tara da gudu kowa ya taso tafiya mata sun juyo a hakan har an kakkamo an dawo tafiyar bai tara bai tara bai tara shago dan aliyu limami tafi mai suna bobi a rufe wanka yadi a riga gam a riga gamji bai tara bai tara mutare aliyu bai tara kai da gudu kowa ya taso tafiya mata sun juyo a hakan har an kakkamo an dawo tafiyar bai tara bai tara kai bai tara shago dan aliyu limami tafi mai suna bobi a rufe wanka yari a riga gam a riga gamji bai tara bai tara tafiya daidai inji kai ne sarkin aiki na gari mamun kirki jigo makon alkhairi kafi yawan kirki bai tara kaiwa wasu sun ka butulce ma tafi jale su gamji suna saran ka kana toko ka tuna kai ikon Allah ne fitilar kirki bai tara in za a yi dan komi kalamai sai su bi hujjoji na dan faɗi sunana da waje na gabatun farko na in makaratuna da wannan zantar bayana shetan a gidan farko bai tara ya gabatun baya dan majalisa ne na baya biyu da kwaya kusan shani sun so shi a tun farko sannan ya kafe karko sun zaɓe shi 2007 damarsa ta tun farko kyan hali da abun kirki tafiya ta sa ta yi karko sun yi shi karon farko sannan sun yi karo na biyu sun yi shi karo na uku
sannan sun yi karo na hudu, to gashi karo na biyar shi dai sun kabu sun ɗauko. Karin kuma dan kowa baka da halin rowa, to yanzu abinda ake cewa kai ke da talakawa. Kai gamji mazan fama Allah ya biya girma, alhaji Allah suturta ma ka ba wani ya dama. Nasiru yake waƙar tafiyar betar da ta alfarma, sarkin waƙar sarkin Kano lami da iya girma. Allah ya iya ma betara Allah ya dado girma, ka tashi da ƙarko alhaji ka taimaki baya. Allah ya samu dace.